To bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, sannunmu kuma da sake kasancewa a wata ranar Asabar din, ko in ce ranar Asabar din farko, tunda waccan Asabar din bamu samu shigowa ba. Kuma muna muku barka da zuwa, kamar yadda kuka sani, sunana Bulama Bakarti. Kuma tare da ni wato za mu gabatar da wannan shiri ne tare da barista Abba Hikima, wato sai barista gashi nan da hularsa kamar taba fulatani, da kuma Nasiru da wato editor jagora Jafar. Kuma kamar yadda muka sanar da ku, Allah ya azurta mu da babban bako, kuma ga babban bakonmu yana tare da mu, injiniya Abba Kabiru Yusuf, wanda tsohon kwamishina ne a gwamnatin jihar Kano, kuma shine ɗan takarar gwamna a jam'iyyar NNPP a nan jihar Kano ɗin. Kuma kamar yadda kuka sani, wato mun sanar da ku cewa ya ɗan samu uzuri ne, shi yasa muka kawo yau, amma insha Allah za mu fara tattaunawar yanzu. Honorable, zan ɗan ɗau lokaci kaɗan ne in ƙara tunawa masu saurare cewa wato ranar Asabar dama kamar yadda muka sanar da ku, za mu dinga tattaunawa ne da 'yan takarar gwamnoni. Kuma abin da muka yanke shawara shine, tunda abin da yawa wai mutuwa ta shiga kasuwa, a kowace jiha za mu dinga ɗaukan 'yan takarar manyan jam'iyyu guda biyu ne, ma'ana jam'iyyun da suka fi kowanne girma su za mu ɗauka. Amma in hali ya kama dole sai mun gayyato wasu, to za ku gan mu da su. A jihar Kano, kamar yadda kuka sani, jam'iyyun da suka fi kowanne ƙarfi a yanzu jam'iyyar NNPP ne da kuma jam'iyyar APC mai mulki a jihar yanzu. A wancan makon mun gayyato ɗan takarar jam'iyyar APC ɗin kuma mataimakin gwamnan jihar Kano a yanzu, bai samu shigowa ba. To gashi abokin takararsa ya samu shigowa, kuma za mu tattauna da shi. Shi ma ƙofar mu a buɗe take, in suna da sha'awar shigowa a shirye muke mu karɓi bakoncinsu. Amma dai ga abokin takararsa ya shigo, kuma insha Allah za mu tattauna da shi. Manufar shirin nan, kamar yadda muka faɗa a wancan lokaci, guda uku ne. Na farko, mu ba ɗan takara dama ya bayyana manufofin shi domin masu sauraro su ji su fahimta. Abu na biyu, mu yi masa tambayoyin da masu saurare suke da shi da kuma wanda mu muke da shi, domin wato a tsetsefe a cikin wannan wato alƙawura da ya yi. Sannan abu na ƙarshe, wannan shiri ya zama kamar wani abin izina ko kuma wani abu da za a ajiye, wanda idan aka shekara 2-3 ana mulki, to sai a dawo ɗan takara da abubuwan da ya alƙawari, domin mu ji yaya ake ciki, ya cin musu ko kuɗe da sauran rina gaba. Ba zan so in ci gaba da wato ɗaukar lokacinku ba, za mu je gurin shi injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin, domin mu ba shi dama ya fara da yi mana jawabi honorable akan wato takaitaccen bayani akan manufofinka, me yasa kake so ka zama gwamna a jihar Kano. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Awalan nabiyil karim. Da farko dai ina so na yi amfani da wannan dama na gode muku ku wanda a wannan wato tattaunawa, musamman kai Nasiru Zango, kuma Kuki Jafar. Akwai tsaye da toko kamar da alama yana da ɗan matsala. Honorable Abba Kabir Yusuf, kamar maganar ka ba ta fitowa gaskiya. Edita, da alama connection din honorable na da ɗan matsala, amma dai na san masu sauraro sun ya fara magana, kuma gashi ma ya makale, amma dai muna fatan Allah yadda zai dawo, kuma za mu ci gaba da tattaunawar kamar yadda kuma ina ga Allah, muna da manufofi da yawa. Yawa, honorable Afwan, in za ka fara daga farko, don ba mu ji ka ba, connection ɗinka ya ɗan yi rawa. To, network ɗin ne yake ta ba da matsala. Haka, amma dai abin da nake faɗin na gode muku ne kwarai da gaske saboda shirya wannan zama da aka yi,
na kuma gode ma al'ummar jihar Kano musamman waɗanda suke sauraron mu saboda sha'awa da suka nuna. Abu na biyu shine kamar yadda kai tambaya manufofinmu sha'awa ta akan wato wannan kujera da muke nema. To babu shakka abubuwa da yawa sun faru a jihar Kano waɗanda ni a matsayina na ɗan takara na samu wato yanayi wanda na shiga gwamnati ta siyasa da gwamnati ta mulki a jihar Kano da kuma ma Najeriya baki ɗaya, wanda cikin ikon Allah na samu wato fahimta ta harkar ilimi da kuma fahimta ta siyasa. Ganin yanda na samu kaina a baya shekaru a baya a inda na zama wato wani hadimi ga tsohon gwamna na jihar Kano wato sanata Rabi Musa Kwankwaso tun 1999 zuwa 2003 da kuma zama da na yi da shi a gwamnatin tarayya a matsayinsa na minista na tsaron Najeriya, ni kuma hadiminsa na musamman a wannan ma'aikata ta tsaron Najeriya, da kuma wato samun fahimtar yanayin mulki shi ma da na samu lokacin da ya zama mai ba mu shugaban ƙasa shawara kan rigimin Darfur da Somalia, da kuma ni kaina yadda na rike mukami a wancan lokaci a gwamnatin tarayya na shugaban wato babban makaranta ta horar da wato koran yadda ake horar da mutane wanda ake koyar da su harkar ilimi da harkar mulkin ilimi, kuma dawowa ta jihar Kano na zama babban sakatare na musamman na ɗaya jihar Kano na gwamna, da kuma matsayin da na rike na kwamishinan ayyuka gidaje da sufuri a baya, sannan kuma da tsayawa takara da na yi a 2019 na matsayin gwamna. Wannan su ne suka bani wato ƙarfin gwiwa na cewa irin abubuwa na alheri wanda na ga an yi a baya, ni ma nake da ƙudurin niyya insha Allahu zan yi ma al'ummar jihar Kano domin ci gaba da ba da gudunmawa ta yadda Kano za ta ci gaba da bunƙasa, ta yadda al'umma za su ci gaba da walwala da jin daɗi da sauransu. Wannan dai a takaice saboda lokaci shine babban dalili na fitowa takara da abin da na kudura. To mun gode sosai honorable, bari mu je ga barista Abba Hikima. Barista bismillah. Amma ina ga Bulama kafin mu je ga barista. Ina ga mu ƙara wa shi bakon namu wasu 'yan daƙiƙai ko wasu 'yan lokuta da zai mana bayanin manufofinsa idan Allah ya bashi nasara ya ci. To hakan yayi, abin da yasa na tafi da Abba Hikima na san ya dauko biyu daga cikin manufofin, kuma Nasiru ma ya dauko biyu daga cikin manufofin, sai na dauka za a iya wannan tambayar in ya so sai a sassefe su. Amma dai in honorable kana so kai bayani a takaice menene ko a cikin kwana 100 na gwamnatin ka me kike so ka tabbatar irin ka assasa ko ka gyaggyara? To Jafar, in zan amsa wannan tambaya wato Abba Hikima da shi Nasiru Zango sai dai su mun akwa saboda dukkan manufofin zan faɗa yawansu, amma da za a bari din cikin wannan su tambaye ni fanni da fanni, in ya so daga baya kuma sun iya gaya muku a takaice abin da yake kamar zai fi mana ma'ana, amma in hakan kuke so kuma sai a yi hakan. Honorable, mu fara daga wato manufofin a takaice, tunda a takaice in ma duka ka faɗo waɗansu ne a ciki, ai Abba zai samu waɗansu, shi Nasiru zai samu waɗansu, kuma shi ba editor. Masha. Na'am. Abba yayi tambayar ta da yake so. Na'am, to bismillah. Abba bismillah. To shikenan. To excellency, tambayar da nake da shi yi a gare ka shine idan Allah ya baka mulkin jihar Kano, menene tsarinka akan musamman abubuwan da suke faruwa a jihar Kano a 'yan kwanakin nan kuma a 'yan shekarun nan, na yadda gwamnati mai ci ya zama cewa take amfani da karfinta kenan za a ce gurin canja abubuwa na kadarorin gwamnati na ƙasa kenan, landed properties na gwamnati suke komawa kusan private abubuwan da mutane suke iya mallaka, masu mutane ɗaiɗaiku kenan suke mallaka,
da abin da ya shafi gonaki da filaye kusan ba abin da ya kai fili daraja yanzu haka a jihar Kano, da inda yake gaban titi yawanci zaga an yi shaguna, kuma wannan abu ya zama ya shafi hadda masallatai, ya shafi makabartu, ya shafi asibitoci. Misali akwai asibitin Nasarawa inda kwatas ɗin wasu daga cikin ma'aikata yake, yanzu haka ya zama wani abu daban. Da sauran gurare duk wanda yake jihar Kano baya bukatan a mishi bayani akan yadda filaye da gonaki har da ƙauyuka aka tattashi mutane daga gonakinsu aka mai da wannan gurare ya koma filaye. Da yawa daga cikin wannan mutane ba su samu diya ba, yanzu haka muna nan da su da yawa a kotu, ana ta yin kisa-kisai a kotu na gonaki da filaye da sauransu. Menene manufarku akan wannan abu? Farko dai a duba haƙƙin mutanen da aka an san musu filaye da kuma makomar gwamnatin jihar Kano da kuma Kano ɗin gabaki ɗaya, kasancewar wannan filaye da abubuwan da suka koma, musamman da abubuwa na gwamnati, misali kamar a ce maka Triumph gurin da ake jarida, misali a ce yanzu ya koma shaguna, ko kuma a ce maybe Daula Hotel yanzu ya koma wani abu daban. Duka irin wannan abubuwa akwai buƙatar ya zama cewa jihar Kano tana da abubuwa nata wanda kuma sun koma hannun ɗaiɗaikun mutane. Menene tsarin ku akan wannan? To alhamdulillah rabbil alamin, Abba hikima maganar wato properties ko kuma kadarori musamman na ƙasa na gwamnatin jihar Kano abu ne wanda yake a gaskiya mai ɓata rai, kuma duk sanda aka yi min wannan magana na kan ji ba daɗi, saboda jihar Kano yanda aka santa, aka san al'ummarta, yau mun waye gari cewa kusan babu wani fili a jihar Kano wanda yake al'umma za su walwala su samu, musamman matasa. Duk inda ake wasanni na bal na wane ne a wannan lokaci da an kwashe su an je an sayar. Abin bakin ciki ma shine makarantu, kamar yadda ka faɗa, za ka je ka ga hatta primary school ba a batta ba. Manyan makarantu jami'o'i da muke da su guda biyu har da total ba a batta ba. Kwanan nan na je na wuce na shiga wannan jami'a ta Northwest University, wacce a lokacin da nake kwamishina muka assisata, muka yi gine-gine da faculties da filayen wasanni da so on. Na je na ga wannan makaranta an kacaccala ta, an yi gidajen mai, an yi kantina, an yi abubuwa da dama. Hatta filayen da muka ware a wannan lokaci na tsohon gwamna sanata Rabi Musa Kwankwaso, muka fitar da filayen wasanni a Northwest University, an je an kacaccala shi. Kuma abin bakin cikin, in abu ne ake yi don al'umma, to sai a buɗe shi, a yi shi a buɗe, ba a rufe makaranta, a rufe katanga har sai an gama gini, sai a zo a rushe, a fito da gini mutane ba su sani ba. Na wuce shekaran jiya ta hanyar Wudil, akwai gidan nakasassu. Wannan gida ne na tarihi. Duk nakasassu na Kano da iyaye tsofaffin mutane da ba su a nan ake aje su. Hatta lokacin da aka yi Boko Haram, tsohon gwamna Rabi Musa Kwankwaso ya je Maiduguri da Yobe, ya ɗebo yara waɗanda yake an zo an kashe iyayensu, marayu, ƙananan yara ba su shekaru 3, 4, 5 ba zuwa 8. An zo an buɗe makaranta a wannan guri. Na wuce shekaran jiya na ga duk wannan gurin an baje shi da kantina. In ka shiga makabartu za ka ga haka ne. Akwai makabarta wacce take kusa da gidan Sheikh Isiyaka Rabiu. A cikin ƙasa take, titi yana a sama, amma an je an cike ta da wannan manya-manyan duwatsu, an cike da ƙasa, an yi filling station, an yi plaza. Idan ka je gurare da dama, wannan abu kamar yadda kake faɗa, abu ne na bakin ciki wanda yake mun yi tanadi mai kyau. Me tanadin mu? Duk inda aka ce an kwashe fili na al'umma, ko na wata makaranta, ko na wata kasuwa, ko na wani asibiti, an yi abu. Yanzu wannan da kake faɗa na National Asibiti, duk Kano ba wanda baya Allah da shi. Asibitin da za a je a lura da wato masu marasa lafiya, abin da ya kamata a expanding ɗinsa, a faɗaɗa shi, a yi abubuwa da ɗakunan kwanciya ko laboratories, duka an je an kwashe shi.
To ni abin da nake so na ce shine gwamnati ne in Allah ya ba mu iko za mu zauna mai nazari mai ƙarfi kuma za mu sa kwamiti wanda zai binciki dukkan filaye da aka raba daga 2015 zuwa 2023. Idan mun ga abu ya yi daidai za mu kyale, idan abu na cutar talaka ne ina tabbatar ma al'ummar jihar Kano za mu kwato shi. Ka yi misali da Daula Hotel. Daula Hotel kowa ya san lokacin da aka gina ta da lalacewa da ce da sauransu. A lokacin ina kwamishina na tabbata Jafar zai iya abin nan yin bayani misali saboda a wannan lokaci mun yi aiki da shi a matsayinsa na wato babban mai taimaka ma wannan gwamna akan harkokin jaridu, kuma da su aka je aka dinga duba waɗannan gurare aka gyaggyara su, aka yi komi aka mai da wannan Daula Hotel ta koma ƙarƙashin Kano University of Science and Technology. An kashe makudan kuɗi, dare ɗaya aka zo aka rushe, aka je aka ba wa mutane wanda ba su cancanta ba. Abu ne na al'umma, ɗalibai sun fara graduating suna samun certificates, aka kore su aka rushe. To abin da nake so na gaya maka, banda wannan akwai wani katafaren wato gini wanda muka yi na wato multi-story car park. Ina ga honorable saboda ranke da saboda lokaci ban sani ba ko dan abubuwan suna dan yawa. Dama mutum shi ne abin da za a yi din da kuma ba mamaki a cikin bayanan me yasa za a takaita abin zuwa 2015. A takaice shine nake baka cewa mun sai mun yi bincike, ba za mu yi abu da kai. Duk abin da aka ce an yi da wannan lokaci za mu bincika, in yayi daidai. Amma misalin da nake so na baka, wannan Daular Hotel da suka rushe ta, tun kafin su fara rushe ta muka ja hankalinsu, muka je kotu, muka ce kotu ta confirming din tilsa a hana rushe wannan, amma suka je suka yi. To yanzu wannan da multi-story car park har ma da filin mahaha duka Abba a matsayinsa na tsohon kwamishina, a matsayinsa na kuma wanda yake da yanci, a matsayinsa na ɗan jihar Kano, ya kai gwamnatin jihar Kano mai ci a yanzu ƙara, kuma muna nan muna jira in Allah da za mu kwato al'umma haƙƙinsu. Wannan shine manufata in Allah ya bani. Honorable, ai maganar gyare-gyare akan maganar ƙasa. Kenan mutane al'ummar jihar Kano su tsammaci irin rushe-rushen da aka yi lokacin da Kwankwaso yana gwamna, aka dinga rushe gidajen mutane da shaguna da a ce awon igiya ne bayan mutane zuwa suka yi irin wannan rushe-rushen kai ma za a yi a lokacin ka kenan. Wato ba irin wannan nake so ne ba. Ina so na bi ka'ida, na saka masana da lauyoyi da masana gine-gine da sarakuna da malamai da 'yan kasuwa su zauna mu sa kwamiti, dukkan irin waɗannan abubuwan da aka yi su je su duba, su da kansu su dawo su ba mu shawara abin da ya kamata a yi. To a wannan lokaci ne za mu ce za mu yi shi. To Nasiru, sai mu je ga Nasiru Salisu Zango domin ya yi tambayarsa kafin kuma mu karasa gurin edita Jafar. To masha Allah, Bulama. Your Excellency, akwai batun ilimi. Idan muka duba, ilimi shine kashin bayan rayuwar kowace irin al'umma, kuma ilimin nan shine gishirin rayuwar ɗan adam. Amma idan muka dubi yadda ilimi yake ya taɓarɓare a jihar Kano, in muka duba za ga tun daga primary school shekara da shekaru, ba wai yanzu kawai ba, ɗalibai mafi yarin jaye a ƙasa suke zaune suke ɗaukar karatu, kuma za ka ga makarantu ba a cikin hayyacinsu ba. Sannan shekara da shekaru ya zama al'ada, kusan duk makarantun da suke a Kano in dai suna cikin alƙarya ne za ka ga an zagaye su da shaguna, kuma shagunan nan za ka ga ba sa amfanar da makarantun da wani. Kamar ma Nasir ya samu matsalar na'ura. An samu matsala. Amma kuma tambayar tashi ta fito, tambaya yake akan makarantu da ilimi da yadda abubuwa suka lalace. Na'am. To alhamdulillah, in muka yi magana akan ilimi, kamar yadda kai magana, mun san abubuwa sun lalace kwarai da gaske,
kuma in Allah ya da muna kokari mu ga cewa in Allah ya ba mu wannan iko mun gyara wannan. Babban matsala shine wato rashin kula da harkoki wanda za su taimaki al'umma, musamman mu a baya yadda muka ɗauko wato harkar ilimi da muhimmanci, muka inganta ta, muka ba da ilimi kyauta a primary da secondary ɗin, muka ɗebi yara muka kai su ƙasashen waje suka yi karatu digiri. Your Excellency, wai kar na katse ka, ba wai katse ka zan yi ba, na ɗan dawo na ga na samu tangarɗar na'ura. A cikin kundinka na duba kundin alƙawarruka da kai wa al'ummar jihar Kano, in dai ka samu dama sun baka sun sahale maka. Ka ba da wasu alƙalima da suke nuna cewa a jihar Kano ana buƙatar ƙarin makarantu guda 729. Wannan a cikin kundinka na gani. Sannan kuma akwai batun da kai na alƙawarin samar da wani tsari na duk wata makaranta a Kano, primary da secondary, za a yi tsarin aji ɗaya ɗalibi ɗaya kujera ɗaya. Ma'ana wancan magana da na yi ta farko, yawa ta zaman ɗalibai a ƙasa za ta kawar. Shin iya za ka iya tunkarar waɗannan abubuwa da ka tattaro, tunda matsaloli ne na shekara da shekaru? To, wato abu ne ni a wajena mai sauƙi. Na ɗaya dai idan ka tabbatar cewa ka toshe duk hanyar satar kuɗi, duk taimako da zai zo ma jihar Kano, musamman wato haɗin gwiwa, kuɗaɗe na haɗin gwiwa, kaga akwai UBEC, hukuma ce ta tallafawa karatun firamare, wanda tana ba da gudunmawa duk shekara ga jihohi, su kuma jihohi sukan sa nasu. To idan ka riƙe wannan ka tafi ka je duk kuɗaɗen da ya kamata a bama jihar ka ta Kano aka bata, dama sai ka je ka sa naka, sannan su kuma za su sa nasu, sannan kuma a dawo maka da wannan kuɗi suna taimakawa kwarai da gaske, musamman na wajen samar da ajujuwa da inganta su, da samar da abubuwan ayyukan yi kamar yadda muke magana na ɗalibi ɗaya kujera ɗaya da sauransu. To idan za mu iya mai da hankali akan wato wannan haɗin gwiwa, mu nemo wannan kuɗi na UBEC, sannan kuma mu shiga mu fita mu tabbatar duk irin wato ƙungiyoyi na duniya wanda suke tallafawa harkar ilimi, mun bi su duk inda suke a duniya, mun samu tallafi, mun zo mun haɗa da wato kuɗinmu na budget wanda za mu yi a shekara akan harkar ilimi. Ni ina ganin Allah da za mu cimma wannan, kuma magana da muke ta ajujuwa kamar 729, duk wannan abubuwa ne wanda sai an yi su ma za a gane ma shin yaya ta barbare. Yanzu misali ka duba nasu, za ka ga wato enrollment na yara wato a makarantunmu na primary ya yi kasaf da wajen kaso 32 zuwa 35. Menene dalili? Saboda lalacewa da gurɓacewa wannan, da kuma wato almundahana da kuɗaɗen al'umma, ta yanda yake in waɗannan ma kuɗaɗe sun shigo, maimakon a yi amfani da su ta hanyar da ya kamata, a'a sai a je a lalata da su a wata hanya. To mu abin da muka ƙuduraniya kuma muke da ƙarfin zuciya Allah ya bamu shine za mu toshe waɗannan hanyoyi, mu samar da kuɗaɗe na shiga ta yadda za mu je mu wannan ayyuka, mu bunƙasa harkokin ilimi. Wato in na fahimce ka honorable, alƙawarinka shine idan har Allah ya baka nasara, to zuwa shekara ta 2027 ba yaron da zai zauna a ƙasa a makaranta a jihar Kano, ba za mu haɗa yara biyu kan kujera ɗaya ba, kowane yaro yana da kujerarsa. Idan Allah ya tabbatar mana insha Allah muna da wannan yaƙini a zuciyarmu, shine abin da muka sa a zuciyarmu don mu taimaka. Ba mu san muna wato samun damuwa ƙwarai da gaske ta yanda aka sa yara a cikin wani mugun hali, musamman 'ya'yan kaso 85 'yan talakawa ne. Da yawa za ka ga sun ɗebe 'ya'yansu sun kai su makarantu a ƙasashen waje, suna nan suna karatu, sau da haka su ba su san wahalar da 'ya'yan talakawa suke ciki ba. Wannan shi ya sa muke da wannan yaƙini, in Allah ya yarda Allah zai taimake mu, in ya ba mu
za mu tabbatar da cewa kowane yaro yana da kujerarsa, yana da abin rubutunsa, yana da riguna da zai sa ya je makaranta, ma ƙara muku ciyarwa na musamman yaran firamare na da sakandare in Allah da muna da yaƙini za mu ci gaba da shi domin mu inganta harkar. Honorable, da yake kayi maganan yaran manya da ake kaiwa kasashen waje, abin nan in kai ka samu gwamnan jihar Kano makarantun gwamnati za ka kai 'ya'yanka? To yanzu ina so na gaya maka, ko yanzu ni ba ɗana da ya taɓa zuwa ƙasar waje karatu. Kuma 'ya'yana alhamdulillahi kusan 'ya'yana 4 yanzu sun gama digiri ɗinsu, sun yi BUK. A yanzu nan da nake maka magana na saka yarana guda 2, ɗaya yana Northwest University, ɗaya kuma na kai shi Kano University of Science and Technology wadda take Wudil. Ina so in nuna ma al'ummar jihar Kano da gaske nake yi, babu ɗana da zai je karatu a ƙasar waje, amma in ya gama digirinsa na farko yana ganin shi yana so ya zo ya zama mutum zai je, wannan kuma abu ne nasa, amma dai daga ƙasa har zuwa jami'a babu ɗana da zai wuce wato Najeriya ya tafi wata ƙasa ya je karatu, babu shi. Wannan alƙawari ne da na ɗauka makaina. Sai dai ya yi makarantar kuɗi a Najeriya, tunda ina ɗaukan cewa 'ya'yanka ba sa firamare da sakandaren gwamnati a Kano. Ai shi ne na gaya maka, duk 'ya'yana yanzu wanda na sa shi a University of Science and Technology, wanda na sa shi a wannan, ai kaga wani abu ne daban. Wannan firamare, wannan wani abu ne 'ya'yan talakawa kowa ma da sisi da kwabo wanda yake so ya sa su. Yanzu misali, wannan strike da aka je aka yi, kusan shekara guda. Yara ba sa zuwa makaranta, kuma babu wanda ya damu da wannan abin. Yaro an ba shi automatic repeat, ya maimaita, ba shi da laifi, iyayensa ba su da laifi, malaman jami'o'in nan ba su da laifi, tunda haƙƙinsu ne ba a ba su ba. To da a ce 'ya'yan manyan suna cikin waɗannan makarantu irin na university din da sauran manyan makarantu, ai da kowa zai ji ciwon abin, kuma kowa zai mai da hankali ya tabbatar cewa abin da ya kamata a yi an yi, kuma ɗalibai sun koma. Haka, to bari mu je ga editor Jafar honorable, domin na san yana da tambaya shi ma. Jafar kana mute, sai kai unmuting kanka. Mute. Alhaji Abba Kabiru Yusuf, a cikin jadawali da ka gabatar na ƙudurorinka da kake shirin yi, akwai kai magana za ka ɗauki likitoci 200, za ka ɗauki nas 300 da pharmacist 100, za ka gyaggyara asibitoci, za ka ba da abin nan wato magani ga masu ciki da haihuwa kyauta, duk irin waɗannan abubuwan ne duk na gani a cikin ƙudurorinka. To, na san cewa jihohi a Najeriya yanzu ana cikin ɗan matsi na rashin kuɗi, kuma akwai abubuwa da yawa da suke buƙatar wato gwamnati ta saka hannu a cikinsu don aiwatar da su. Ta ina za ka samu kuɗaɗen da za ka ɗauki ka rika biyan waɗannan? Na san kowace jiha tana gudun ɗaukar wato nauyin ma'aikaci, abin da suke cewa wato recurrent expenditure, abu ne da za ka yi ta yin shi, ba abu ne da in kai sau ɗaya ba ka huta. Ina za ka samu kuɗaɗen da za ka yi, sannan su ma kansu waɗannan kujerun da kai magana za ka samar a makarantu, kowane yaro yana da a ce yana da kujera. Ni ina kamar kuɗin su bai isa a ce ya isa an aiwatar da waɗannan. Akwai maganan ciyar da yara kyauta, editor, akwai maganan uniform da ya yi da sauransu. Ina za a samu kuɗaɗen da za a yi duka waɗannan abubuwan? Jafar, na yi magana a baya ta farko inda nake maganar babban abin da yake cutar da mu a gwamnatance shine harka ta cin hanci da rashawa, almundahana da kudaden mutane. Bari in baka misali. Yanzu a Kano, a lokacin da muke mulki, ina cikin memba na Kano State Executive Council. Ni abin da na sani shine kamar kudaden shiga na jiha, duka wasu consultants waɗanda ake ɗaukowa sai da muka aje su a gefe. Aka zauna, muna da ma'aikatan gwamnati, ƙwararrun akantoci, ƙwararrun masana economy,
wanda yake suna nan a zaune babu aikin da suke yi. Now, a wannan lokaci abin da aka yi shine an zauna an fito da wani yanayi an tattauna da su ta yanda yake aka karfafa musu gwiwa, aka kawo irin yan incentives nan, yan abin da ba za a rasa ba na a kyautata musu, aka ba su, aka inganta hanyar da za su wato ci gaba da ayyukansu, ta sama musu kayayyakin ayyuka, motoci, kwamfutoci, littattafai da sauransu. Na wannan abin ya taimaka an samu IGR mai yawan gaske, kudaden shiga na gwamnati. A wannan lokaci idan wato za ka duba, za ka ga cewa muna da a wannan jiha, a wannan gwamnati mai ci a yanzu, sai da suka kau da waɗannan ma'aikatan gwamnati, aka je aka ɗauko consultants. Su wannan consultants ɗin aƙalla a jihar Kano muna da wajen 15 a yanzu, wanda aikinsu shine su je su sama gwamnati kuɗi, idan sun sama mata za su kwashe wani kaso. Now ana kwashe wajen kaso da wato kaman 25 zuwa 35. A wannan 25 wannan kaso ne wanda yake da gwamnatin jihar Kano za ta yi tunani, wato ta ajiye waɗannan consultants a gefe, ta zo ta kyautata wa ma'aikatan gwamnatin da yake masana harkar economy ɗin da kuɗaɗen shiga. Abin da za a kashe ba zai wuce 2% zuwa wato kaso 2% zuwa 5% ba na kuɗin gaba ɗaya da za a tara na kuɗaɗen shiga. Na in ka duba wannan za ka ga hanya ce da za ka samu maƙudan kuɗi, wanda duk waɗannan maganganun da kake za a iya. Abu na biyu shine kada ka manta, banda kuɗaɗen da kai kake shiga da su. Kamar na yi maka magana na irin su UBEC ɗin nan, na yi maka magana na ƙungiyoyi a duniya wanda suke son su taimaka. Abin da ya kamata a yi kawai shine a dinga bin su, ana fahimtar da su, ana cewa jihar Kano tana da bukata. In Allah yadda za su fito su yi. Akwai mutane da yawa masu kuɗi a Najeriya wanda yake ba sai ɗan Kano ba. Muna da 'yan Kano wanda suke ana cewa ɗaya ma daga cikinsu shine na uku a arziki a Afirka. Irin waɗannan mutanen ba wasa ake da su ba, ba wulaƙanci ake musu ba, ba girman kai ake yi kai gwamna ne. A'a, kai in kana gwamna, kai za ka tashi ka tafi ka je ka nemi irin waɗannan mutanen, ka roƙe su su kawo maka tallafi. Akwai abin da muke so mu yi wato na asusu wanda zai na kiwon lafiya, da asusu na ilimi, da asusu na security, wato inganta harkar tsaro. Duk waɗannan abubuwan muka tara su ne za su ba mu irin kuɗaɗen da za mu samu in Allah ya da. Akwai irin su DFID, akwai irin su USAID, akwai World Health Organization, akwai UNICEF. Duk irin waɗannan in ka je ka same su za su kawo muku tallafi, ko na kuɗi, ko na kayan aiki, ko ma na su ɗaukar muku ma'aikatan na kiwon lafiya wanda za su zo a kai su asibitoci a aiki da su. Waɗannan su ne hanyoyi da mu muke gani. Akwai abubuwa da yawa wanda yake sai an shiga ɗin, ba dole ne mu faɗa al'umma yanzu, amma dai babban abu shine ka toshe cin hanci da rashawa, ka kuma tabbatar ka wato inviting ɗin mutane ko kuma ƙungiyoyi da kasan suna da nasaba da irin wannan tallafi su zo. Wasu ma asibitocin za su gina mana. Honorable, kenan idan kai ne Allah ya ba wa gwamnan jihar Kano, ba za mu ci gaba da ganin consultants a jihar Kano suna karɓar haraji ko suna wasu ayyuka na gwamnati ba? Wato na yi wannan magana lokacin da muka yi wani summit a baya na 'yan takarkaru. A ranar na faɗi wannan, ni dai a matsayina na Abba, kuma wanda in Allah ya bama, ni dai ba ni da sha'awar yin aiki da consultant. Amma ya danganta kuma ga irin wato irin biya ludayin su kansu ma'aikatan gwamnatin da za mu so mu taimaka. In mun ga wato ba sa yin abin da ya kamata, ba mu da option zan mu rage, amma ba za mu ɗauki consultants guda 30 ko fiye da haka su zo su dinga ɗiban kaso 30 ko 35 na kudaden al'ummar jihar Kano ba. Idan har akwai buƙatar consultant ya zo ya aiki a jihar Kano, to sai ya yadda kudaden da za mu ba wa
wato hukumar tara haraji na Kano wanda bai fi kaso 2.5 2.5 ko kuma kaso 5% na gwamnati ba. In mutum ya ga zai wannan ai kaga babu abin kuma sai mun zuba ido mun sa manyan mutane masu amana wanda za su dinga bibiya suna tabbatar da abin. To honorable sai tambaya ta tana da alaka da maganar da ka gama yanzu game da maganar tattalin kuɗin al'umma da kuma kokarin hana yaƙi da hana cin hanci da rashawa ko kuma almundahana da kuɗin mutane. Shin za ka yi bincike akan bidiyon dala inda wato ake zargin an nuno gwamna mai ci yanzu Abdullahi Umar Ganduje yana karɓar cin hanci a gurin waɗansu ma'aikata? Domin wannan kuɗi da ake zargi kuɗin gwamnatin jihar Kano ne ko mutanen jihar Kano ne. Za ka yi bincike akan wannan bidiyo kuma a kai waɗanda aka samu da laifi kotu, sannan kuma kai za ka dinga karɓar 10% na wato daga gurin 'yan kwangila kamar yadda ake zargi abin da yake karɓa a wannan wato bidiyon kenan, ko ma fiye da wannan adiye magana cewa wai wato kamar wato ladan ganin ido ne ko kuma kamasho ko kuɗin goro na wato ayyukan da ya ba waɗannan 'yan kungilan. Za ka yi bincike akan wannan bidiyon sannan kuma kai za ka dinga karɓar 10%? Na, bai abin da wato kake Allah wadai da shi fara da wannan magana. Abin da kai kake Allah wadai da shi, to ka san abu ne mara kyau, kuma kai ba za ka so ya faru a kanka. So da haka magana ko a baya ni na rike kwamishina na ayyukan gidaje da sufuri, kuma kamar yadda nake magana Jafar ya san yadda muke gudanar da aikin matan lokaci da muka gana da su. So da haka mutane sun sani irin waɗannan abubuwa ni ba shi ne a gabana ba. Ko ba komi al'ummar jihar Kano su danka maka amana a matsayinka na idan kana da abu da ke zama content wadatar zuci, wannan kadai ya ishe ka. Na ɗaya kenan. Na biyu, ko shekaran jiya na yi bikin cikar shekara ta 60 a duniya. Na shekaru 60 a duniya da yanda Allah ya rufa maka asiri, da yanda mutane ke nuna maka ƙauna da sauransu. Ai abu ne mara kyau, kuma ma abu ne wanda yake not tenable, ba abu ne wanda yake kai ka san ni a matsayina na san zuciyata ba buƙatar wannan. Abin da ke buƙata shine na ɗaya dai ko da za mu baka aiki ka yi ingantaccen aiki, kuma kowa ya sani ko a baya ban taba ba da aiki ban bi shi ba, kuma kowa ya sani 'yan kungiloli da dama waɗanda ba mu yi shiri da su ba, kuma ba har na ba gwamnati ba ma shiri da su saboda irin wannan almundana ba su aiki su ce za su yi wani abu kuma su ƙi yin aikin abin da ya kamata. Babu magana 10% a wajena. Na biyu shine wannan maganar dala. Ai magana ce wacce aka fito da ita duk duniya ta gani, kuma dukkan masana wato fanni na bincike na Najeriya a kanan ma da Najeriya ma da duniya baki daya sun je sun duba sun gani. Wasu na cewa ƙarya ne, haɗa-haɗan hotuna ne, amma manyan masana a duniya sun ce a'a gaskiya ne wannan abin da ya faru. To mun a ni yanzu a matsayina na ɗan takara wanda ban shiga ma gwamnatin ba ni son na preempting na faɗa abin da ba shi bane, misali wanda babu ban tabbatar da ainihin wannan abin ba tun da yana kotu. Mu abin da muke jira shine waɗanda Allah ya ɗora wannan haƙƙi su yi bincike, sun yi bincike, kuma rahoton nan yana nan a duniya, kuma yana nan ba ƙuyaye ba, yana hannun waɗanda suka yi. To mu kira shine in mun shiga gwamnati ba abin da za mu yi akan maganar dala, shine waɗanda aka ɗora ma haƙƙi su fito mana da report, su fito su gaya wa al'ummar jihar Kano menene gaskiyar binciken da suka yi, ina me yasa aka ɓoye wannan report. Idan sun yi mana wannan, to wannan kuma wani abu ne wanda jihar Kano, al'ummar jihar Kano dole ne a fito musu da haƙƙinsu, kuma dole ne a presenting report yanda yake, a tabbatar an cewa kowa ya gani ya ji. Wannan recommendation da waɗannan mutane da lauyoyi da aka sa da alƙalan da suka yi
za su fito da wannan recommendation, gwamnatin jihar Kano a ƙarƙashin mu insha Allah da shi za ta yi aiki ta sanar ma al'umma abin da ya kamata su yi. To ya yi kyau, yanzu za mu je ga Nasiru Salisu Zango. Kafin mu je honorable, na fahimce ka kayi alkawarin cewa ba za ka yi amfani da damar ka wajen azurta kanka ko na kusa da kai ko kuma ka ba wa kanka filaye da sauran kadarorin gwamnati kamar yadda ake magana. Abin da kake Allah dai da shi kake so kuma ka kwato wa al'ummar jihar Kano. Yanzu bari in baka misali, ku yi haƙuri. A cikin irin waɗannan abubuwa akwai badala. Badalan nan kakanninmu duka ɗan Kano kakanninsu, har da malamai da suka fito daga garin su suka zo jihar Kano suka zauna babu dare babu rana da addu'o'i. A nan suke sarakuna da malamai, a nan suke sallah asuba. Ka duba girman badala tun daga gidan Murtala ka ɗauko ta ka tafi gadon ƙaya ka wuce har ka tafi yan taya, sai ka zagaye duk inda suka yi ta. A guri ne mai tarihi. Yau lokacin mu a baya gwamnatin German government ita ta kawo taimako aka fara sake ginawa. Yau in ka zo Kano za ka ga abin bakin ciki da an yanke wannan guri, an yanke shi, ana ta yin plaza, ana ta yin gidajen mai, ana ta yin wannan. Shikenan sai ka tsaya sai ka ce ba za ka bincika ka ƙwato al'ummar jihar Kano ba abin da ka san haƙƙinsu ne. Kowa yana da haƙƙi. Mutumin da ya ɗau Alƙur'ani ya rantse zai yi gaskiya, zai yi adalci, kuma ya zama shi ne yake kwashe wa al'umma dukiyoyinsu da kadarorinsu. Kuma ka san wannan ba daidai. So da haka wani rubutun da ka yi alkawarin gwamnati mai tsafta kuma ba za ka azurta kanka ta hanyar da bata dace ba, za ka iya yi wa al'ummar jihar Kano alkawari cewa idan kai ne ka zama gwamna, wato kafin rantsuwa za ka fito da ƙididdigan dukiyar da kake da ita gaba ɗaya, ka ce ina da kuɗi kaza kafin in hau gwamna, kuma in ka tashi sauka za ka gaya mutane ga kuɗin da nake da shi da zan sauka. Sai wannan code of conduct kake magana. Code of conduct wato ba za a fito da shi a ba kowa ne yake bi ba. Babu wannan, babu wanda zai zo gwamnati in dai zaɓaɓɓe ne da bai wannan ba. So da haka ko an yi magana da muke doka ta ce ka shigar a code of conduct, ba ta ce ka fitar al'umma ta gani ba. Cewa muke za ka buga a jaridar Daily Trust da Jerry Nigerian da Daily kaza. Wannan babu abin koyo na abin da kake so na gaskiya za ka faɗa al'umma sani me matsalar ka. Ai ba ka da matsala. Na yanzu kai alkawari za ka wallafa ƙididdigar dukiyar ka kan ka zama gwamkan a rantsar da kai da kuma bayan. Of course. Nasiru sai mu je gare ka tambayar ka ta. Abun da je ga Nasiru. To Jafar. Naji yayi maganar, ya kawo maganar ne kusan kan gaba. Maganar da ya ta ba da layin yanke. To alhamdulillah tambayar ka ta bi kenan. Yawa sai na ga cewa abin nan bayan badalan ma mun ga yanda wato masarautun Kano ba ma aka gididdiba su, aka kirkiri sabbin masarautu. Na san cewa ko a matsayinka na abin nan jikan dago, wannan ka ɗauki kanka a matsayin abin nan wanda kai ma ka gaji sarautar, na san ba zai maka daɗi ba. Ban sani ba to idan ka zama gwamna, shin zaka dawo da gidanku gadon su ne ka haɗa su gidan yanda yake da, ko kuma zaka bar su yanda suke yanzu yanda aka rarraba masarautar? To kamar yadda na yi magana a baya, akwai abubuwa wanda yake bai kamata kai da kake aspiring kake son wata kujera ka riga liman masallaci ba. Abin da nake magana shine kwarai da gaske ni dan gidan sarauta ne, kuma bana ɓoyewa, kuma alhamdulillahi mu kakanninmu da iyayenmu sun yi wato sarauta wacce take ta adalci, kuma a wannan lokaci an san kowa masu sarauta su ne malamai, su ne alkalai, su ne kuma masu gudanar da harkokin sarauta. Yanayi yana canjawa ta kowane hali, kuma al'ummar jihar Kano a yanda suka samu kansu a wannan lokaci, ni a yanzu a matsayina na ɗan jihar Kano kuma ɗan neman kujerar gwamnan jihar Kano, ce sajin cewa ni ban san komai a kai ba. Idan na shiga kamar fa mun dan samu matsala injiniya. Nasiru ne ya daina.
Nasiru ne ya samu matsala. Jafar, abin da nake so na ce shine a yanzu babu yanda zan yi in fito ina magana duk da na ji suna ta surutu suna yada saboda manufofinsu duk dabarar su ta kure yanzu abin da suke zuwa gidajen masarautu suna faɗa Abba ya ce zai rushe ku. Amma ba a taba jin bakin Abba ba. Bakin Abba a rufe yake. Saboda Abba a wannan lokaci bai san wani abu da aka yi ko na ƙari ko na rashin ƙari ba. Idan Allah ya kai mu muka shiga gwamnati waɗanda abin ya shafa Jafar su za su zo mana da kunki na cewa a ga abin da aka yi a baya ga abin da aka yi an ba hanyoyi ba abu ba da sauransu. To duk yanzu in Allah ya kai mu shine za a zo a yi mana bayani yayin da aka yi mana bayani kamar yadda na yi magana akan report na dala haka wannan ma kwamiti ne zai zauna kwamiti ne zai gaya mana kuma kwamitin nan ya shafi malaman ya shafi sarakuna ya shafi duk wanda yake da haƙƙi za a zo su ba da shawara abinda za a yi wanda yake bai karya ka'idar da kuma martabar waɗannan gidaje namu ba kuma abin da nake so na ƙara gaya muku Jafar wato tun da na fara kamfen ɗin nan so far na je local governments kamar guda 9 a yau ɗin nan ma na je Tofa kuma aƙida ta ita ce duk inda na je ba inda nake fara kai ziyara sai gidajen sarakuna da gaima sun je sun yi menene ni kuma na je nima na girmama su na kuma gaya musu manufofin waɗanda muke so mu yi wa jihar mu da kuma ƙaramar hukuma yau ma na je duk inda na je sai na je in ba na sarki bane hakimi ne to za mu je mu gaida hakimi in hakimi baya nan za mu nemi wakilinsa da dagatansa da kowa kamar yadda muka yi a Tofa mu zauna saboda haka wannan magana ce ta in Allah ya kai za a zo yi mana bayani abin da muka gani kuma shine al'umma za su ji abin da muke so. To injiniya akwai batun almajiranci riga malam masallaci ba riga malam masallaci ƙarin lada ne honorable da za ka riga malam masallaci din ka gaya mana da al'ummar jihar Kano za su warke tunda kamar yadda ka ce 'yan adawanka suna nan suna yawo cewa za ka rushe amma kuma da alama daga ansar da ka bayar kai baka yi alkawarin za su ci gaba ba kuma baka yi alkawarin za su rushe ba za a rushe su gaskiya haka ne to honorable akwai batun almajiranci wanda yana da alaka da ilimi da kuma halin matsalar tsaro da ake ciki yanzu a Kano yawanci duk sanda aka yi wani taro ko babba ko karami a jihar Kano zaka ga 'yan daba sun ci karansu ba babbaka kwana-kwanan nan ɗan takarar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya zo Kano wannan satin da muke ciki kuma abin da ya faru a Kano gashi nan an ɗaɗɗauka a hotuna an yada a bidiyo 'yan daba tsirara da makamai tsirara sun fito suna cin karansu babu babbaka a Kano wannan abu na 'yan daba magana ce wacce ba yau ta fara ba amma dai in aka kalle yadda ta fara ko kuma yadda ake tafiya kullun yawa take shine ne magana zancen ilimi yawanci ɗalibai ba sa makaranta ga ƙari almajirai sun yi yawa wasu 'yan Kano wasu ba 'yan Kano ba shin iya za ka yi da wannan matsala na farko ga ta a cakuɗe ga matsalar ɗalibai mun gama da ita ɗazu ka yi magana ga matsalar almajirai wanda yawanci yara ne ake sakin su babu ƙaidi ba su da makoma sannan kuma ga wannan matsala ta harkar matsalar tsaro wanda 'yan daba yanzu kamar ma wata kasuwa ce suke cin karansu ba babbaka yawanci ku 'yan siyasa ana ganin kamar 'yan daban nan ku ne kuke ɗaure musu gindi ya za ka yi a ce naka daban ne wataƙila ko kuma ka ba kanka daga wannan zargi da ake kusan duk 'yan siyasa cewa ba ka rasa su da 'yan daba wannan na wannan ne wannan na wannan ne na'am to alhamdulillah rabbil alamin Nasiru magana ta almajiranci da 'yan daba kamar yadda kai magana ce wacce ta damu al'ummar jihar Kano musamman a wannan yanayi da muka shigo ni ma victim ne na wannan wato ta'addanci domin a 2019 an yi min ta'addanci an cutar da ni an cutar da magoya baya an cutar da al'umma musamman lokacin da suke maganar inconclusive wanda aka shiga gama aka je aka sassari mutane aka
sassari mata, aka kori 'yan jaridu, aka ci musu mutunci. Wannan abubuwa suna na a gidajen rediyo, suna na a archives. To wanda aka yi wa wannan ba zai so ya shiga cikin harka ta ta'addanci ba, kuma duk inda ya samu dama, ina tabbatar maka irin wannan mutum kamar ni kenan, za mu yi kokari mu dakile wannan harka ta wato ta'addanci. Shi harkar almajiranci, barace-barace a jihar Kano, harka ce wacce gwamnati ta kau da ido, wanda su ma suna da haƙƙi. Duk waɗannan yaran, shi nake magana, yara ne 'ya'yan talakawa wanda ba su da yanda za su yi. Nan bari in baka misali a takaice. Akwai wata mata da na ganta da ɗa, yadda tana yawo, sai nake tambayar ta, ke wannan yarinyar tana makaranta? Sai ta ce min ba ta makaranta. Menene dalili? Ta ce an cire ta. Me dalili? Ta ce ba ta biya kuɗin makaranta ba, kuma ba ta da uniform. Sai na ce to shikenan, ɗaya daga cikin yara na ya tafi makarantar, ya je binciko nawa ne a je a biya, a yi mata uniform, a shiga da ita. Za ka yi mamaki, da aka je makarantar, gaba ɗaya kuɗin da ake nema na biyan makarantar aƙalla da za a bayar a wannan primary ɗin, da uniform ɗin da za ta sa da littattafai, gaba ɗaya bai 10,000. Now wannan kaga inda gwamnati ta ɗauki abin da ya kamata, ai kaga da bai wannan ba. So da haka mu a yanzu abin da muke magana shine rashin ilimi da rashin aikin yin nan, duk su ne suke kawo harka ta wato barace-barace da sauransu. To in Allah ya muna da tsari, musamman da muke magana na tsangaya, dole ne mun fito da tsari yanda yake. Ba su barin nan, za mu fito da wata hanya wacce take, za mu ɗau iliminsu, za mu tallafa musu da su, da hatta wato mutane masu bukata ta musamman, wanda su ma za ka ga da yawa a cikin gari suna barace-barace da 'ya'yansu da sauransu. Idan muka yi wannan, muna ganin cewa in Allah ya da za mu rage harkar daba. Sannan su waɗannan yaran da ake ɗauka ana daba, ai a baya sai da muka yi manya-manyan karatu na koyon sana'o'i a jihar Kano, faɗin jihar Kano guda 26. Dabaran ma a wannan lokaci shine duk waɗannan yara samari sun gama secondary, wasu ba su da harkar yadda za su tafi su ƙara ilimin. To shikenan mu je mu ɗebe su, mu koya musu sana'o'i. In sun koya, mu fito mu ba su jari, mu kama musu kantuna. Shi yasa kaga a wancan lokaci ta'addanci yayi karanci, babu. Wannan kuma yara ne da ake ɗiban su. Ka je ka bincika, ni ba na magana sai ina da hujja. Ku je ku bincika, ɗiban su ake yi, a je wani guri, zuba musu ƙwaya a basu, a je su ta ta'addanci. Kuma waɗanda suke ta'addancin nan an san su, masu ɗebo mutanen su ba su makamai, su je su abubuwan da suke yi, an san su. Tunda ni victim ne, na je duk abin da zan yi, ina da records, ina da abubuwa na kaina da aka yi min, aka yi wa ɗan goma, aka yi wani abu wanda na kai wa police, na yi ne na ne. Don saboda haka maganar ta'addanci ba abin da nake so na ce a kan ta shine, matuƙar jami'an tsaro ba su fitar da kansu daga harkar siyasa ba, to za a samu problem. Dole ne jami'in tsaro ya sani haƙƙinsa ne kare dukiyoyin al'umma da kuma rayukansu. Amma da kake maganan 'yan daban nan honorable, sai na ji ai sakataren jam'iyyar ku shi ma ya ce kuma irin abin da za ku yi kenan a zaɓe mai zuwa. Kuma ba ma shi ba, har jagoran jam'iyyar ta kuma yana kira ga mata su ɗauko matsami da majanyi, wato kamar dai za ku tada hargitsi a Kano. Ai shi wannan magana da ake yi, na daidai kowa yana da ra'ayinsa. Na biyu shine ai wannan misali mata, ta ina za ka ce mata su da kowa ba, ai wannan barkwanci ne da ake ana wasa ana dariya. Amma babban abu shine ba a san mu NNPP da kuma kwankwasiya da ta'addanci ba. Waɗanda aka san su da ta'addanci an san su, yanda suke yi an san su, waɗanda suke mara musu baya an san su. To abin da nake so da yana ce shine, hanya muke nema ta dakile hanyar ta'addanci, ko ba haka bane? To in muna son wannan, dole ne da mu da ku da sauran al'umma mu kira jami'an tsaro, ko police ne, ko SS ne, ko civil defense ne, ko paramilitaries ne, su zare hannunsu.
daga bin bayan wato goya mara mu musu baya domin son zuciya. Ina tabbatar maka Bulama, wallahi tallahi in jami'an tsaro a Kano da faɗin Najeriya za su tsame hannunsu daga irin wannan abu. To babu wani gwamna, ba wani kwamishina, ba wani minista, ba wani chairman na local government da ya isa ya fito da yan daba ya yi ta'addanci. Kuma duk abin da kake da shi ita hukuma Allah ya sa mata albarka da kurjini. Babu yanda za a yi ka fito da yan daba, police ku fito da mota ɗaya ko tear gas ko wani abu, ba a tarwatsa wannan abun ba. Amma idan police za ka gansu su ne suke mara musu baya, yan ta'adda a gaba, police a baya suna mara musu baya, to na tabbatar maka maganar ta'addanci ba za ta kare a jihar Kano ko a Najeriya ba. Amma muna na ji an hada tambayoyin nan biyu, kuma a yanzu haka dubban mutane suna sauraron mu. Ina son a fito da wani abu fili. Ba wato na san da kai da Nasiru dukan mu kuma ba cewa muke wato almajirai ne suke harkar daba ko kuma su suke ta'addanci ba, haka ake nufi ba. Sannan kuma kayi maganan makarantun tsangaya, su ma za ka yi musu irin gatar da kai alkawari za ka yi wa 'yan firamare ko kwatin da su ba karatun zamani suke ba. Wannan mun yi na firamare, tsangaya duk tallafin da za mu ba su, mun yi alkawari za mu ba su tallafi, amma sai mun samu statistics, wato sai mun sami kiyasi. Alƙalima. Za a ciyar da su. Yanzu tuni mun fara wannan. Muna ciyar da su wani rabu. Shi ne nake so na gaya maka, sai mun duba mun gani yaya yawan su yake, yaya me ya kamata mu yi musu. Amma mu da abin da muke so shine mu yi integrating din su. In Allah ya kuma za mu kuma ciyarwa, kar ka manta primary school da tsangaya akwai bambanci. Tsangaya za ka iya samun tsangaya 1000 a unguwa, 1000 na mutane yara ƙanana da ake yi. To da haka in ka ce kai kayi kuma baka shiga kayi bincike ka gani ba, to ka sa kanka a hatsari. Amma duk abin da za mu yi Allah ya bamu wannan iko domin mu tabbatar cewa mun yi bincike. Za a dinga biyan malaman su albashi honorable kamar yadda aka yi a waɗansu gwamnatoci a baya? Malamai ma ya danganta da yawan. In mun gani za mu integrating ɗinsu. Kowane ne wanda Allah zai ba ma kwamishina na ilimi da kuma shugabanni wanda za a fito da su za su zauna su tantance mana wannan, su ba mu shawara yaya ya kamata ni, in ya kamata a ci gaba da biya su albashi a ba su, in alawan za a ba su, in kuma wani abu ne sai an fito mana da shawarwari, sannan mu kuma za mu ga me za mu yi. To da yake lokaci ya fara hararin mu wani rabul, sai mu je ga Abba Hikima tambayarsa ta ƙarshe, ni kuma sai in yi tambaya ta ƙarshe, daga nan sai mu yi sallama da masu saurare. Barista. To ranke da ni tambaya ta biyu shine a gurguje, ya shafi ƙananan hukumomi da muke da su san guda 700 da wani ba wannan ƙasa, da kuma yadda gwamnoni na Najeriya gabaki ɗaya suka mai da wannan ƙananan hukumomi wani saniyar tatsa, wadda hakan ya zama ya gurguntar da harkar tsarin local government a Najeriya gabaki daya. Kuma wanda tsarin mulkin Najeriya shine abin da ya ce akwai wajibci akan Najeriya da gwamnoni ya zama cewa sun tabbatar da democratically elected local government system. Ya zama cewa a Najeriya akwai tsarin shugabanci na local government wanda aka zaɓe su a ƙarshen mulkin demokradiyya, kuma wanda za a ba su 'yancin cin gashin kansu, wanda kwanakin bayan ta shugaban ƙasa yi magana akan wannan. To amma abin da ke faruwa yanzu shine kusan duka kudin da yake ta na local government, gwamnati ne suke tare shi su abin da za su yi da shi. Wani lokaci ma an ba su da hannun hagu a koma a karba da hannun dama a koma a karba da hannun hagu. A ƙarƙashin mulkin ka, Your Excellency, in Allah ya tabbatar, za ka saka wa local government mara ya zama cewa su ci gaba da yin abin da suke yi saboda muhimmancin tsarin local government ga jama'a na ƙasa. Sannan kuma idan an zo zaben su, za a saka musu mara ya zama cewa a yi zaben local government a Kano State wanda za a yi shi free and fair election, ma na zaɓe wanda za a yi shi na Allah da Annabi, wanda ya zama cewa duk wanda ya ci za a bani ko kuma shi ma zai zama cewa kawai jam'iyya ɗaya ce ta ci bata ci ba, kawai ta ci kamar da muke gani a kusan faɗin Najeriya gabaki daya. Wato ko shi ma kazarsa ce za ta kyankyashe guda 44 reras. To alhamdulillah rabbil alamin. Wannan tambaya wani wato wani NGO ya taɓa min ji a wani dialogue da muka yi, kuma amsa da na bashi ita ce
local government autonomy kake magana ko barista? Local government autonomy wannan abu ne wanda ina zaton har yanzu yana before the National Assembly wanda ana ta tattaunawa a kansa. Amma dai babban abu shine mu abin da al'umma suke so mu shi muke so. Idan yau aka ce an ba mu local government full autonomy, fine and good, alhamdulillah za mu tabbatar da cewa mun yi implementing wato mun aiwatar da wannan abu. Amma abin da yake gaban wato majalisa ya kamata a ba mu majalisa dama ta fara yin sa tukunna kafin a fito da shi. Abu na wato babban abin da muke magana shine kowa ya san lalacewar local government, kowa ya sani. To a cikin blueprint mun fito da abubuwa na cewa za mu inganta harkokinsu da sauransu. Ni ina ɗaya daga cikin waɗanda na yadda a ba ma local government autonomy, wato a ba ta ƙashin kanta. Amma kuma akwai wato abin da yake dole sai da sa ido. Babu yanda za a yi ka zaɓi ciyamomi haka kawai ka ƙyale su sakakakaka su je suna abin da suke so. A'a, grant ya zo daga gwamnatin tarayya a tafi hotel, ba ma a ƙaramar hukuma ba, hotel a je a kama ɗaki, shikenan ciyaman kawo mana bococinka, HOD kawo, DPM kawo, wane ne to shikenan HOD ku zo ku je ku raba kuɗin magunguna ku ce kaza ku je ku bococi. Idan ka saka musu wannan to babu shakka babu aikin da za a yi a ƙananan hukumomi. So da haka in Allah ya tabbatar da autonomy na local government zan ba da full support na a yi wannan, amma kuma zan saka hukuma mai zafi mai ƙarfi wacce za ta tabbatar da cewa ƙananan hukumomi sun yi abin da ya kamata. Yanzu misali nake so ne maka, ina bincike kuma na yi ƙididdiga. So da damuwa da na yi da kuɗaɗe da suke shigo wa jihar Kano da kuɗaɗe da suke shigo ma ƙananan hukumomi. Kowace ƙaramar hukuma yanzu ina da adadin kuɗaɗe da ta samu daga 2015 zuwa wato wannan Nuwamba da ta wuce, na Disamba ban sani ba tukuna. Kowace local government. Sannan kuɗin da aka bama jiha ina da shi. In ka tara cumulatively kuɗaɗen da aka bama wato jiha da local governments, wato za ka yi mamaki idan ka ga malala ne ake cewa ko gashin tinkiya. Gashin tinkiya. To irin waɗannan kuɗaɗe ko yau da na je tofa ƙididdigar da na yi shine abin da na bincika daga 2000. Amma honorable ai kuma lokacin da kuke mulki an ba da irin wannan makudan kuɗaɗen ko kilomita 5 da kuka ce kun fara na ƙananan hukumomi. Yanzu a wannan lokaci an yi joint projects, an yi ayyuka waɗanda yake sun taɓa rayuwar al'umma. Amma a wannan lokaci kamar misalin da nake so nema a yau da na je tofa, ni abin da na gano na tabbatar na kuma gaya ma al'ummar tofa shine daga 2015 zuwa wannan wata na Nuwamba, wannan ƙaramar hukuma an ba ta miliyan 12,200,200 da miliyan 200 da wajen 36. 12 billion kenan. Amma a yau mutane a garin sun tabbatar mun a wannan shekaru ba a kashe biliyan 2 ba. Ka gane abin da nake nufi? A total kudin da aka ba jihar Kano tiriliyan 1 ne da biliyan 386 daga 2015 zuwa yau. Shin me aka yi da su? To idan za a ba local government autonomy to sai mun tabbatar mun sa wani kaman board, wata hukuma mai ƙarfi ta dattijai, ta malamai, ta dukkan wanda ya kamata, har da lauyoyin. Watakila ma ni na son sa wato 'yan jarida waɗanda za su bi su ne 'yan ƙididdiga su suka tabbatar. Ba ban sani ba ko a cikin ku ne ma 'yan jarida za su fito saboda mun ga suna da aƙida. Dole sai mun yi wannan, mun tabbatar da cewa ana bincike, ana bin diddigi. Once wannan ya faru, mu alhamdulillah ciyamomi su yi abin da ya kamata. To honorable anan Bulama anan fa akwai zarge-zarge da ake muku cewa ku kuka fara sunanta batun riƙewa ƙananan hukumomi kuɗaɗen su. Shin ba ka kamar magana tana dawowa gare ku?
shine kuma biliyoyin da kake cewa wannan gwamnatin ta karba, kuma lokacin da kake kwamishinan ayyuka kun karba, in banda wannan project din kilomita 5 wanda kananan hukumomi ana ganin ba a karasa shi, wasu rabi ma aka dinga yi. No, an karɓi wannan, amma a wannan lokaci ni abin da nake magana, ai ni ba ni ne gwamna ba, misali. So da haka akwai waɗanda haƙƙinsu ne su yi wannan, amma yanzu ni ne nake so na zama gwamna. So da haka tun da ina so na zama gwamna, to ya kamata ni na yi bincike na gani daga wannan lokaci zuwa wannan, tun da wannan gwamnati ita na sani, kuma ita nake so na ture in Allah ya yarda ni ma na shiga. To kuma in na shiga babu yanda za a yi in fara ba tare da na yi irin wannan mulki. So da haka abin da wancan aka yi an yi 5 kilomita, ina gaya maka ai kuɗaɗe ne na joint projects wanda aka haɗa da na gwamnatin jihar da na gwamnatin ƙananan hukumomi, aka je kowace local government aka fito da su. Akwai asibitoci, ka je ka bincika yawancin general hospitals, Sanata Rabi Musa Kwankwaso shi ya yi su. Akwai empowerments duka da aka yi da yawa. Akwai duka wannan kai yara makarantu da waya duk an haɗin gwiwa an yi. Da yake lokaci na hararar mu honorable, yanzu na ji ka kirawo Dr. Rabi Musa Kwankwaso, akwai tambaya mai alaka da wannan, domin abin da ya sa al'ummar jihar Kano suke, wato da yawa mutane suke kaunar Kwankwaso saboda tsayuwar da yake da ita, wato tsayuwa akan lamari, wanda kai kuma da yawa suna ganin kamar raƙumi da akala za a yi maka, domin Kwankwaso ana ganin shi ya yi maka ɗauki ɗora, sannan kuma Kwankwason nan shi ya yi wa gandu jama'a, amma waɗansu suna maganan saboda bai bi shi ba suka yi baran-baran. Kai ma baran-baran ɗin za ku yi idan ka zama gwamna, ko ku bin shi za ka yi raƙumi da akala? To ai ɗan halal shi ke wato godewa mutumin da ya masa alheri. Ɗan halal, kullum ɗan halal ne. Amma yanzu misali, yanzu ba gashi kun kira ni ina interview da ku, bayan muna tattaunawa da ku, Kwankwaso ne ya ce in zauna a nan in hira da ku, yanzu duk tambayoyin da aka yi Kwankwaso ne ya tsaga kwakwalwa ta ya zuba min. Daga nan ma za ka gane kowa da irin fahimtarsa. Kuma ni abin da yake akwai shine jini na ne ya zama irin nasa. Shi mutum ne mai kwazo, mutum ne wanda baya bacci, mutum ne wanda yake son ci gaban al'umma, mutum ne wanda yake dare da rana aiki yake so ya mutane. Lokacin da na kwamishina, ba na so a ce na faɗa abin da ni ne na yi wa kaina ko, amma ban ma fahimta ba alherin da muka yi wa jama'a. Kwana da na dinga yi a kan ayyukan gadojin nan, Jafar ya sani, shi ma Nasiru ya sani, da irin abubuwa da na yi, duka sai yanzu ne ake ta gaya min ai alherin da kai ne kaza, kai ne kaza. Mutumin da ya yi wannan a wannan lokaci wanda ba shi da power, wato wani ne yake gaya masa aje, na ce aje a kaza a kaza, ka tsaya ka jajirce kai wannan. Yanzu kuma shikenan na zama gwamna, shikenan sai in koma in zauna, duk waɗannan abubuwan sai Kwankwaso ya zo ya ce ne. Wannan duk magana ce ta abu, kuma mutumin da ya kai shekaru 60 a duniya, 60, menene wani zai zo da ni? Abin da mutane ba su gane ba shine ina son wato amana, ina son mutum mai kwazo. Ko a cikin ma'aikata na yanzu da muke aiki da su, duk mutumin da ba shi da juriya, ba shi da ƙwazo, duk mutumin da yake cin zarafin mutane, wallahi tallahi ba na tare da shi. To shi yasa za ka ga ana ganin Abba yana da zafi, Abba yana kaza. Ka yi abin da ya kamata ka yi, kuma ka yi biyayya, wannan biyayya ita za ta. To yanzu misali, mutumin da ya yi ɗan majalisar tarayya, ya zo ya yi kakakin majalisar tarayya, ya zo ya yi memba na constitutional conference, ya yi gwamna har sau 2, ya yi minista, ya menene, ya yi mai ba da shawara ga president, ya zo ya tsaya takara na abin nan sau 2, yanzu shi ne ɗan takara na shugaban ƙasar Najeriya. To yanzu idan ba sha mahaukaci wanda bai san me yake yi ba, ya za a yi ka ce ba za ka nemi wato wannan kwakwalo wannan mutum domin ya taimake ka gudanar da ayyukan da ya abuwa. Kuma abu na ka nemi shawararsa, amma ba za ka bi, wato ba raƙumi da akala za ka yi ba. Ai wannan ku za ku faɗa, ni ban san ma me raƙumi da akala ba, ni dai abin da na sani biyayya. Za ka tashi can yake yi. Ni biyayya na sani.
kuma lokacin mu ya ƙure akwai maganar da kai wadda akwai tambayoyin mutane da yawa mai alaka da wannan maganar cewa wato yadda Kwankwaso yake da bambancin ku da shi. Honorable, akwai waɗanda suke ganin cewa wato ba kamar Kwankwaso ba, kai baka da mu'amala da mutane yadda ta dace, kamar na shimfiɗar fuska da maganar ɗaukan wayan mutane da sauransu a yanzu ma da kake neman gwamnan kenan. Shi kuma shugaba an san shi da sauraron mutane da ɗaukan wayarsu da neman shawara a gurinsu. Haka za ka yi mulkin ko wato mutanen Kano ba za ma su iya tuntuɓar ka su yi magana da kai ba? To wannan abu dole sai an yi afuwa. Saboda na ɗaya mu'amala da mutane ba ni ne zan faɗa ba, ku ne za ku faɗa kuma al'umma ne za su faɗa. Wannan ni na bar shi, Allah shi ya san daidai kuma Allah shi ya san zuciyar mutum. Amma ni na sani 'yan adawa su ne suke amfani da wannan kamar yadda suke cewa za ka rushe kaza za ka, amma ni na san mu'amala ta da al'umma ba abin da zan ce sai alhamdulillah rabbil alamin a wannan wato bangare kenan. So da haka na biyu kana magana akan me kake cewa kamar waya. Honorable, kaga lokacin da Sula Lamido yake gwamna, Alhaji Sula Lamido, ana maganan yana da waya da mutanen Jigawa idan suka kiraye shi suna samun shi. Kai ko ana cewa yanzu ma da kake dan takara ba a samun ka. To yanzu in tambaye ka, in an ce ba na yin wannan, misali mutum nawa ne a da, mutum 10 ko mutum 30 ko 50 nake da su, a yanzu ina dan takarar gwamna zan iya samun miliyoyin mutane wanda kowa sha'awar sai bugo min waya. Ina tabbatar maka wallahi tallahi ko a yanzu na ɗaya ba na bacci har karfe 4. In ka ga na yi bacci to na ɗan mintuna ne, amma daga karfe 3 zuwa 4 nan ina matuƙar ƙoƙari in ga missed calls da na samu. Yanzu misali Bulama watakila karfe 10 da mun tashi 11:30 Bulama zai tafi ya kwanta. Watakila Bulama ba zai tashi ba sai sallar asuba. Ni na tashi na tafi gida, ina na 4 na je karfe 5:15 na tashi na yi sallah. Watakila Bulama da ya tashi karfe 6 sai ya tunanin cewa aka barin bugawa Abba waya. To ka bugawa Abba, lokacin kuma Abba ya samu awa 1 awa 2 da zai bacci. Sai Bulama yanzu yana cewa Abba ya ke daukan waya. Yanzu misali muna rale din, na shiga na hau rale, ina rale wajen na awa 4 muna kai muna abin nan. Sai mutum shi kuma sai Nasiru Zango sai ya bugo waya, shi bai san ina rale ba. Yana ta buga waya, yana ta buga, tana kirkirkir har sau 10. Shikenan Nasiru sai ya fi shi sai ce Abba ya ki daukan waya ta saboda ba shi da mu'amala mai kyau. Amma da zai ji cewa shi Abba tun awa 4 da suka wuce yana kan podium yana rale, ai kaga da yayi masa adalci. Yawanci in zan hau wani abu na kan bar wayata a wajen ko direba na ko wani wanda shi ba shi da alaka da hawa wannan gurin. Don an bugu wani lokaci Bulama za ka ga in na buɗe missed calls dan awa 1 awa 2 za ka ga missed calls sun fi 300-400. Ta ina ka koma gida karfe 4 za ka sai ka buɗe kaɗan mutum 400-500. Amma duk da haka Honorable, daga ƙarshe idan Allah bai sa kai ka ci takarar nan ba ka faɗi, za ka karɓi ƙaddara ka taya wanda ya ci murna? Ai ko 2019 ai ƙwaci mun ake. Kuma sanda aka ƙwace, babban abin da na yi shine na je na yi wa Allah godiya, na yi nafila na gode masa, domin ba dabara ta ce ta bani ba dabara ta ce ta bani farin jini ba. Allah shi ya sa, kuma Allah shi ya san me Abba zai zama gobe, kuma shi ne mai mulki, shi ke ba ga mulki ga wanda ya so a lokacin da ya so. So da haka ko 2019 da aka yi min, na gode wa Allah kuma na roƙe shi ya zaɓa min abin da ya fi alheri a rayuwata. Idan 2023 da muke ciki, matuƙar ni abin da nake magana zalunci ne ba na so. Zalunci ne ba na so. Amma da za a yi abu wanda yake na Allah da Annabi da tsoron Allah, wallahi ai kar ka manta 2003 a Jafan nan da aka ce ba ko sani ya ci ba, ai tashi muka tafi gidan shekarau muka yi masa mana. Da a wannan lokaci ai ana da damar da za a kwace mulki, amma ba a yi ba.
aka je sanda muka shiga gidansa ma suna magana da wasu mutanensa cewa ai wannan mutumin da zai kawai sai aka ce ga kwankwaso da mutanensa. Kaga wannan abu ne na takawa ta yadda Allah ke bawa. Idan Allah ya bamu mun gode Allah, kuma muna roƙo za mu ƙara roƙonsa Ubangiji Allah in ya bamu ya wuce mana gaba kuma mu fita kunyar al'umma. Idan wani ne yani za mu je mu masa murna, mu tabbatar kuma mun masa addu'a kuma mu taimake shi ta wato hanyoyin da ya kamata mu taimake. Amma abin da nake faɗa ba za mu yarda da zalunci ba. Abin da aka yi mana a 2019 zalunci ne, kuma Allah baya son zalunci, kuma za mu yi zalunci. To alhamdulillah, ba in dai ba editor Jafar ko barista Abba Hikima ko Nasiru na da wani abu na kusa-kusan nan ba, lokacin mu yayi, za mu tsaya anan. Editor akwai wani abu ne? A ina ga duka ka a bakin mu dai ka ci mana albasa. Sai dai a yi hakuri, akwai abu ɗaya da nake so na gaya mu al'umma wanda wannan abu shine magana wato ta mulkin gwamnati wanda ake saka iyalai ko mata ko kuma 'ya'ya su shiga harkar mulki. Wannan abu ya damalmala mana al'amura a jihar Kano, yanda yake kai da Allah ya ɗorawa, kai da ka ɗau alkur'ani kai rantsuwa ka ce za ka yi adalci, za ka yi kaza, za ka yi kaza, kuma ka bar matarka ta zama ita ce de facto governor, ita ce mai faɗa aji, ita ce komai na gwamnati. Bai 'ya'yanka kwamishinoni ma za su samu suna neman abu. Mu wannan ba mu yarda da wannan ba. Amma wani rabin to ai kuma a tafiyar ku zaka ga wani sirikin wane ne shi yasa aka bashi kaza, wani ya auri yar wane ne aka bashi kaza, me bambanci? Babu wannan. Yanzu misali barin baka, ana ta magana cewa Abba sirikin Kwankwaso ne. Abba yana tare da Kwankwaso tun bai san zai zama gwamna ba. Shekara ta 36 da Kwankwaso, kuma lokacin da na auri yar wansa ba yarsa ba, sanda na aure ta shekaran mu 27 da shi muna mu'amala, kuma inda ma muka haɗu har Allah ya sa aka yi aure babu ma wanda ya sani. Misalin da nake maka ban taba magana akan wannan ba, yau na yi. Haka dama ce. Uwa ma wato matar mutum ta zama ita ce alfa omega. Mu mun yi alkawari, yana nan a cikin jadawalinmu. Babu office ɗin first lady a gwamnatinmu, babu matata da za ta shiga harkar gwamnati. Kuma ba za ka irin na Buhari ba a ce babu ofishin first lady amma kuma sai a ce akwai wife of the president. Ai wannan kowa da irin yanayin sani, akida ta ce kuma wanda ya sani na sani. Haka kuma ƴaƴana ko ƴan uwana ba zan ba da wannan fuskar su shiga sha'anin gwamnati ba, haƙƙinsu yana kaina. Wannan shine alƙawari da nake son ga al'ummar jihar. To alhamdulillah. Honorable, dole za mu dakata a nan saboda kurewar lokaci. Al'adar wannan shirin shine muna wato kammalawa ne da kira ga bakonmu. Ka zo ka yi alƙawura da yawa a nan, kuma akwai alƙawura da yawa a manifestonka. Kuma a matsayinka na musulmi, mun san ka san cewa gobe kiyama kowane alƙawari sai Allah ya tambaye ka akai. Saboda haka kiran mu gare ka da sauran 'yan siyasa shine in kai Allah ya ba wa daman nan, to muna maka nasiha cewa ka cika alƙawuran ka kai iya bakin iyawarka, kuma ka tuna cewa kana gwamna ba lalle a gaya maka ba, amma lokaci zai wuce za ka sauka kuma gobe kiyama za ta tsiye ka akan abin da kai alƙawari akai. Fatan mu Allah ya samu dace. Mun gode sosai da an saki gayyatar mu da kai, kuma kamar yadda muka ce wato abokin takarar honorable wancan mako ya yi mana alkawari zai shigo, bai samu shigowa ba. Ai kofa abu da take kofa abu da take zai iya shigowa da sun yi wannan sai tuntube mu. Yawwa, kuma akwai da yawa 'yan takarar gwamna da suke turo mana sako cewa suna so su shigo, su yi haƙuri in mun zo jiha su za su shigo. Sannan kuma kowace jiha mun yi magana cewa manya-manyan masu ƙarfi biyu za mu ɗauka, amma dole mu yi sallama da kai anan honorable da yake mu za mu ɗan kammala waɗansu 'yan abubuwa. Muna matuƙar godiya, muna maka fatan alkhairi, muna fatan Allah ya sa a dace. Mun gode sosai. Ni ma na gode muku gaba ɗaya, jama'a. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na'am, editor, ka ce mi awa ɗaya daidai. An yi sukuwa, an yi zanya. Amma yanzu nake karanta a masu comment na ce to. Magana fansho ko? A'a, ka ci amanan mutanen ka 'yan adaidaita sau za mu ce kenan ko mai malama. Wato amma
suna ta yanzu nake karanta ana ta korafi baka yi maganar editor. To, ai ka san wato magana ake akan cewa tambayoyi guda biyu ake magana. Ina dai sau mutane na ne kuma. To ai da akwai kaga yanzu editor da ya tambaye na'am to ai akwai tambayoyin da in ka kula ni na wuce bi saboda akwai tambayoyin da naga mutane suna ta magana wanda ni ba wanda ya tambaya a cikin mu bai kuma kamata mu kyale tunda an samu damar ba. To yana da sau abin da nake so in faɗa shine ƴan uwana ne ko muna tare. So ba su na tambaye su a nan gurin ba duk abin da ya kamata na hakkin san Allah da za a sai cewa tsayawa akai kuma zai abin da ya kamata kuma zaka ajiye da Nasiru Yusuf Gawuna in shi ya shigo ko to sai insha Allah bare da gaskiya bare kuma tunda wato editor da ana cewa shi abin nan injiniya Abba Kabiru Yusuf baya magana wato yanzu tattaunawar mu zai nuna maka ba dan siyasar da baya magana ai ba a san shi ba ni ma nayi mamakin gaskiya maganar sa ka san ni ban taba ganin sa mutum da mutum a fili ba na'am amma gaskiya yana yin magana sai dai ban taba samu ba haka duka yan takarar gwamnati ta Kano ba wanda ban gani mutum da mutum ni ma nayi mamaki gaskiya na ji yayi bayanai sosai abin nan ba kamar yadda zaka ji ana faɗa ba gaskiya ne kuma yana da shiru haka amma kuma yana yin magana da mu yi amfani da wannan damar mu ƙara jaddada kira ga dan takarar gwamnan jam'iyyar APC Dr. Nasiru Yusuf Gawuna cewa kofa a buɗe take gare shi in ya samu dama ya shigo musamman maganin cewa ga shi abokin karawarsa injiniya Abba Kabir ya shigo kuma ya zo an ba shi dama ya tattauna shi ma ya shigo mu ba shi dama mu tattauna da shi al'ummar jihar Kano da suke bibiyan mu su ji shi kuma menene za mu ji daga bakinsa. Tun daga abokin tagwaitakarsa shi ya riga ya shigo. Gaskiya ya kamata kuma kaga wannan shiri yanzu haka muna cikin yin shirin nan mutane suka kalle mu live sun fi mutum wurin 4,000 da wani abu at a point. Mun kai kusan mutum 4,000 da wani wanda ke kallon ma lokaci guda. Ai kaga Nasiru wato shirin nan Allah ya bashi farin jini alhamdulillah. Hirar da muka yi da Sanata Kashim Shatima an kalle shi na tsawon an kalle shi na tsawon minti miliyan 1,700,000. 800 miliyan ɗaya da duba ma an wuce haka miliyan 1,800 miliyan 1,800 mintuna kenan mintuna yawan mintunan da aka kalla to kuma wato zaka ga an yi sharing sosai akwai comment sosai kuma bayanan da yayi wato ya gamsar da mutane da yawa wanda kuma basu gamsu ba su ma da yawa sannan kaga ko abin nan injiniya Abba Kabir Yusuf shi ma ya samu dama yayi jawaban shi wanda duk wanda bai zo shirin nan ba editor ba zai samu damar yin irin waɗannan jawaban da aka yi ba. Kwarai da gaske kuma wato abin da zaka duba abin sha'awa ba wai yaban kai ba muna kokari dai da gurgudun mu sauke nauyin al'umma akan mu na cewa mu tambayi abin da ya dace mu tambaya ba sani ba in dai har dan ka gane ko cewa muna da wata aƙida ko muna da wani waje da mu karkata ne dan tambayoyin da muke ba za ka iya ganewa ba domin muna yi duk tambayar da ta dace in ma ɗayan mu bai yi ba ko ɗaya ya ga baya son yi sai wani sai ya yi ta tambayar ba ma za ka sani ba za ku tambayoyin da shirya zan yi sai ji ne Bulama kawai har ya riga ni ma kada ma na ki ko kada na ma editor yawan saka shirya za ka yi ba ai ban san gashi ne ana kai wa editor da yake mun yi tambaya biyun nan mun je aka mun dawo to sai naga ato ga wasu tambayoyin kuma ni da suka faɗo mun kuma ba a yi su ba to kuma kamar yadda kace abin da muke so a shirin nan shine mu kwalkwale komai kuma ba ma kowa tambaya dan muna son shi ko dan muna kin shi magana ce kuma da soyayya ko da kiyayya an aje ta gefe daya a yi abin da ya dace na tambaya domin ana yi ne don su al'umma da su yawwa ai misali wai ma da kiyayyar kaga ai editor dama ma da ita misali ma da ita din ita abu yana zuciya haka to kaga editor ya kamata mu abin nan mu yi wa masu saurare albishir tunda har yanzu mutane da yawa suna kallon mu malaba 3,000 nake gani da 500 ko 500 500 yanzu haka kwarai ko kaga har yanzu da mutane da yawa ya kamata mu musu albishiri cewa gobe da daddare insha Allah editor wanne ne babban bakon mu gobe da daddaren Allah ya kai mu dan takarar jam'iyyar NNPP na shugaban kasa wato Dr. Rabi Musa Kwankwaso shi muke sa ran a bakuncinsa gobe kuma ya tabbatar mana cewa insha Allah zai zo wannan shiri
zai magana da al'ummar wannan ƙasa da suke ganin mu ko al'ummar duniya ma, tunda wannan shiri ana kallon sa kusan ko ina a faɗin duniya. To kaga wannan muna da babban bako kamar yadda muka yi samu wani babban bakon a satin da ya gabata na wanda ya wakilci dan takarar jam'iyyar APC wato sanata Kashim Shettima. Wannan satin kuma na jam'iyyar NNPP ne. Sati na sama ko muna sa ran mu gayyato ko dan takarar shugaban kasa na jam'iyyar PDP wato Atiku Abubakar ko kuma takwaransa na jam'iyyar Labour Party wato Peter Obi. Shi ko Peter Obi tunda baya jin Hausa sai muka shirya za mu gayyato mataimakinsa Datti Baba Ahmad. To insha Allah yanzu muna ta kokarin dai duka yanda za mu tabbatar waye zai zo farko a cikin waɗannan mutane guda biyu. Haka kuma edita kamar yadda ka ce mutanen wato shi mai girma wazirin Adamawa mun yi magana da su kuma sun tabbatar mana cewa yana da sha'awar zuwa mu tattauna da shi a wannan shirin. Kuma Allah yadda in shi din ne zai zo Lahadin sama to in Allah yadda za ku ji mu, in kuma ba shi bane to za mu yi magana da shi Datti Baba Ahmad din, sanata Datti Baba Ahmad kenan. In ma ba shi bane edita akwai masu sauraron mu da yawa da suka ce suna so mu gayyato Mejo Hamza shi ma wato mutanen shi wato in suna sauraron mu kofar mu a buɗe take, mun mika wato gayyatar mu ga shi Hamza Al-Mustafa. Sauran 'yan takarar muna da wato alaka da su, mun san su ko wato ko muna iya kiran su da kanmu ko kuma mun san wanda suke iya kiran su. Shi Hamza Al-Mustafa bana jin a cikin mu akwai wanda yake da alaka da shi kai tsaye ko kuma yake da alaka da wani makusancin shi sosai. Saboda haka idan a cikin masu sauraron mu yanzu ko a gaba akwai wanda ya san Hamza Al-Mustafa kai da kai, in zai ba mu nambar sa ko kuma wato a sanar da shi, a shirye muke mu karbi bakoncin shi ranar wata Lahadi in Allah ya yarda, wadda za mu tattauna da shi in Allah ya yarda. Amma dai manyan 'yan takara yanzu hudu ne suka rage. Goben Allah ya yarda Dr. Rabiu Musa Kwankwaso dan takarar NNPP zai shigo. Sannan mako mai zuwa kamar yadda edita ya ce muna tsammanin mai girma wazirin Adamawa Atiku Abubakar ko kuma sanata Datti Baba Ahmad. Yadda dai ake ciki za ku ji mu. Ban san Nasiru ko akwai wani takaitaccen sako kafin mu tafi ba, ko barista Abba Hikima ko kai edita din. To ni sako na ƙarshe shine ga su masu bibiyar mu da sauraron mu su gane cewa wannan abu ana yi ne don raha ko don kawai mu yi hira mu sha shayi mu tashi ba. Ana yi ne don mutane su 'yan takara a ba su dama su faɗi me za su yi wa al'umma. Su kuma al'umma su saurare su rarrabe su ga cewa wane fa shi ya kamata mu zaɓa, shi ya kamata mu zaɓa. Don ya kamata a ce siyasar mu ta balagar da za a ce mutane suna sauraron masu waɗanda suke sare za su ke barar ko kuma suke farautar ƙuri'arsu, su zo su yi musu magana su saurare su ji sun gamsu da maganarsu. Alabashi ranar zaɓe su zaɓi wani saboda ya ce ai zai yi kaza zai yi kaza zai kaza. Kuma idan ka zaɓe shi ka rika bibiyar cewa abin nan da ice zai yi yayi ko kuma bai ba. Kana da dama da zaka ƙara dawowa, zaka samu dama ka ce ai ya ce zai kaza bai ba, ya ce zai kaza bai ba. Duk yawancin siyasa da ake a ƙasashen da suka ci gaba zaka ga irin wannan ne, mutum zai zo yi wa al'ummar ƙasarsa bayani ne. Al'ummar ƙasarsa kuma su saurare shi su ji sun gamsu, sannan ne za su je su zaɓe shi. Kamar budurwa ce, idan tana da ko bazawara, in tana da samari ko zaurawa da yawa, wanda ya fi yi mata zance mai kyau, wanda ya fi mata alƙawarrukan kaji da waye da waye da waye, shi za ta zaɓa. Alabashi dama na su da alƙawarin kaji kai ka kasa samari wajen 7. Ɗan jarida Bulama. Ai ba a kasa yin da a wani wato abokin aikin ma na ce mai Abdullahi wanda yana abin nan kamfanin dillancin labarai na nan. Yake cewa ai matar ɗan jarida ai yar gata ce. To amma fa edita ba malami ba wanda ake wahalan nema da shi irin malami. Saboda shan da biyu. Saboda malami zai iya kasa ka edita. Ɗan jarida baya rasa yin kulli kullum. Yar kaza ce ɗan tsire ne saboda aiki ne mai kudi. Yanzu ne 'yan jarida kake wa kamfen, to Allah ya raba ka da malamin Islamiyya da ni dai na gaya ma in aka haɗa ɗan jarida da malamin Islamiyya
kai ko lauya ne ko malamin islamiyya ba ya sayyadi su dai lauyoyi dama an ce su lauyoyi ulimaye ne ba su da kyauta yawancin su ba su da kyauta haka kan nemi aure da su kasa nan da nan za ka kasa su. A to ai su lauyoyi da yawa da kake cewa ba su da kyauta ai ramun kura ne daga ke sai ayar kito matar zai ba kudin gaba daya. Su lauyoyi ba kullum zuwa kotu ba. Shi kuma ɗan jarida kullum ranar aiki. Kullum sai ya samu brown envelope kenan. Ba sai da brown ba. Bayan albashi zai jira sai bayan kwana 30. Kwana ma lauya za a bashi. Ka sani ko albashin pay as you go ne. To akwai lokacin mu yayi barista Abba Hikima ban san ko akwai sako na karshe ba. Malam ba wani abu da zan ce sai dai jama'a su fahimci cewa tambayoyin da muka dan yi dinnan dama ba zai yi a gama dan naga jama'a da yawa a comment suna cewa ba tambayi kaza ko kaza ba zai yi tambayoyi ga baki sai kuma tambaya ba haka akwai abubuwan da ba tambaya ba maganar gaskiya jama'a su yi hakuri kamar yanda ake gani ba komai ne zai iya yiwuwa a cikin awa ɗaya ba so iya dai abin da muke ganin cewa su suka fi muhimmanci ga rayuwar jama'a al'umma da kuma tambayoyin da aka fi a gari wanda muke ganin jama'a suna son su ji ansar su shi muke yi so wanda ba a yi ba yanzu Allah zai samu ta dama kuma sai a dora sun Allah. Insha Allah sai kuma mu duba an abu tunda abu ne da ya shafi jiha in akwai wasu 'yan takarar da suka zo na jihar Kano. In sun zo sai a yi musu. Yes. Waɗannan tambayoyi. Wasu na tambayar karfe nawa za mu karɓi abin nan bakon mu na gobe da karfe 8:30 muke insha Allah Dr. Rabiu Musa Kwankwaso zai shigo za mu fitar da sako na poster wato sanarwa na fitowarsa gobe na shigowarsa gobe da safin Allah yadda za mu saka. Sannan idan akwai wani abu da ya faru a dai karfe 8:30 muka yi da shi a yanzu amma in akwai wani abu kamar yadda muka sanar yau za mu sanar gobe ma amma muna fatan Allah yadda 8:30 ne kawai a kasance da pejinan mu hudun nan insha Allah duk wani sako za a samu daga wato in akwai wani ƙarin bayani. Editor wato dole mu gintse a nan abin da nake so in sake jaddadawa abin da Nasiru ya faɗa ne da yawa daga cikin mutane suna tuntubar mu wa za su zaɓa. Mu kuma muka ga cewa to abin da ya kamata mu yi shine mu gayyato 'yan takarar mu yi musu tambayoyin gajiyarwa. In ya so kowa Allah ya bashi basira, ya bashi ganewa, ya saurari jawabansu, ya ga wanne ne ya fi gamsuwa da jawabin da ya yi, wanne ne ya fi gamsuwa. Ka san akwai abin da muke kina dimina a law. In mutum yana magana in ka kalle shi ma za ka gane gaskiya yake faɗa ko yaudara ce. To wato kowa gashi nan mun zo mun baje wannan wanda muka samu sanata Kashim Shatima yanzu ga injiniya Abba Kabir Yusuf ya zo goban Allah yadda sanata Rabiu Musa Kwankwaso zai zo haka za mu yi ta yi ku sai ku duba wa kuka ga ya fi dacewa da abin da kuka ga ya dace da gurinku sai ku zaɓi abin da kuka ga ya dace kaga kenan kowa wato ido ba mudu ba suka ce ya san kima kowa sai ya zama alƙalin kanshi. Zaɓe amana ke Allah ya ɗaura mana kuma in muka karɓi 1,000 mun shiga cikin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsinewa domin cin hanci ne muka karɓi 1,000 muka zaɓi wanda bai dace ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la'ana Allahu rashi wal murtashi fil hukm cewa Allah ya tsinewa wanda ya bada cin hanci da kuma wanda ya karɓi cin hanci wajen yanke wani hukunci. Yankewa zai zama maka gwamna ko ɗan majalisa ko shugaban ƙasa hukunci ne mai nauyi sosai. In kuma ka karɓi cin hanci kai to a wani hadisin ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ar-rashi wal murtashi fin nar da mai bayarwa da mai karba duk yan wuta ne ma to kaga kenan mu sauke nauyin mu shine mu kawo muku yan takarar ko kuma nauyin ku shine ku saurare su sai ku auna ku ga wanne ne yafi dacewa da abin da kuke gani ya dace sai ku je ku yi in kuma kuka yi haka to idan aka samu kuskure Allah ba zai kama ku ba amma in kuka sa san rai to fa Allah zai kama mu a gobe kiyama kuma za mu ɗanɗana wa aya zakinta Allah ya sa mu dace editor dole mu gintse a nan sai in Allah ya kai mu da misalin karfe 8:30 za mu karɓi bakoncin Dr. Rabiu Musa Kwankwaso insha Allah amma a yanzu a madadin Nasiru Salisu Zango editor wannan gilas din nashi kamar na makaho da kuma irin amma ya fita wata ma kwafi da kuma malam wani ya ce wannan hular ta wai an dina yayin ta wai tun kuna 1999 ne a cikin masu kuma abin nan sanata Kashim Shatima ya ce hular Fulani ce
ga editor kuma ya yi kwal kamar wani tsohon George za a ce ko menene. Da kaina ne wa kaina aski. To fa. Na je da kuɗi na aka ce min sai na bi layi. Ba ga yi bukin ba. Akwai mutane kamar ma ya cika rana ya ce yana da mutane da yawa mai askin. Kuma ga aski da tsada wajen 15,000. Haka. Na 15 pounds kake biya kenan? 15 pounds nake biya. Ba ni 19,000 da wani abu nake biya editor. Na 20,000 ne. Ka sai makana man ka ringa yi a gida kawai. Ai na Musin shine fan 15 shine mai 7,000 da wani abu. Ko sun ƙara ne? Sun ƙara saboda cost of living ba inda muke zuwa daɗin nan ba wani guri na samu a nan nake zuwa gaskiya. Askin gashi na in ka je wannan malam Audu mai aski naira 100, 200 zai maka askin ka san talai. Lokacin me yayi? Ma sauraro a madadin ni da na je Germany da na ga tsadar kawai sai na sai makana da kuma Nasiru makana na sai ina yin abin da kai cewa goban Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa alaikum assalam wa rahmatullahi.